yau wannan abin ya faru dube wuce kwana 4 ko 5 ba. Muna tare da su malam Bilyaminu, wani bawan Allah ya ba da kyautan shinkafa mudu 7 ma wani mutum, mudu 7. Muna tsaye a gun mudu 7. Wallahi mutumin sai ya fashe da kuka, ya ciro buhunsa a aljihu ya ce malam kaga buhun nan, wallahi yanzu na fito gidana ba abinci, ce wallahi ban san inda zan je na nema ba. Ya fara addu'a ma wadda ya bashin, yana zub da hawaye. To kaga wannan aikin, wannan abin da yayi yana daga cikin mafi soyuwan abin da zai samu kusanci a gun Allah da shi. Autaduru da alhujua, annabi ya ce ko ka kore yunwa daga gare shi. Wani an amshi ma'a akil lifi hajatin, annabi ya ce ni fa in tafi da wani dan uwana musulmi zuwa ga wata bukatarsa, zai je girbin gonansa ne. Wali an amshi ma'a akil lifi hajatin, zai je wata bukata ce na tafi tare da shi na taimaka mishi. Annabi ya ce ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha masjid shahran, annabi ya ce ya fi soyuwa a gona akan na zauna a masallaci na yi itikafin wata guda. Wanda ke da hali ya taimaka wanda bayi da hali, waɗanda ba su da hali daga cikin 'yan uwanka na jini, 'yan uwana na jini, daga cikin makwabtanka, daga cikin makwabtana, daga cikin waɗanda kuke sallah tare da su, wajibi ne kowa ya duba wane ne zai iya kyautatawa. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa man yassara ala mu'sirin yassarahu Allah ta'ala fi dunya wal akhirah. Wannan hadisi iya cikin sahihul jami', hadisi na 6614. Fiyayyen halitta as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace dukkan wani mutum da ya sawwakawa wanda yake cikin halin kunci na bangaren abinci ne ko abin sha ne ko kuma wahalan aiki ko kudin magani ne ko wajen zama ne, sai ka taimaka wani mutum da ke cikin kunci, to a baka labari cewa Allah ta'ala zai sawwaka maka rayuwarka a duniya da lahira. Mala'iku suna muhawara akan abin da ke ɗaukaka darajar mutum a cikin aljanna, bai ma roƙi Allah ba. Baka roƙi Allah ba, amma saboda kana wasu abubuwa sai Allah ya ce ku cire shi daga aljanna ta 3 zuwa 4. Idan ya sa ku cire 4 sai ta 10. Ana kai baka nemi Allah ba, amma baka nemi Allah ya daga darajarka ba, amma Allah yana ta daga darajarka a gidan aljanna saboda wasu ayyuka da kake baka ma sani ba. Wato waɗannan abubuwa mala'iku suna ganin ba ƙaramar karama ce ga al'ummar manzon Allah ba ƙaramin daraja ba ne musulmai suka samu wajen Allah. Ka aikata wani abu a dalilinsa Allah ya gafarta maka, ka aikata wani abu a dalilinsa Allah ya ɗaga darajarka. Sai Allah maɗaukaki ya ce ga yamin su menene mutum zai aikata inda yana cikin mabiyanka, idan ya aikata wannan abin za a ɗaga darajarsa bai ma sani ba. Sai manzon Allah ya ce na farkon su shine it'amu ta'am, haka kawai mutum ya sa a girka abinci ya tara talakawa ya ce ku yi ta ci. Akwai wanda zaka ga ya mai da shi ɗabi'arsa, akwai wanda na sani duk sati sai ya girka abinci ya raba mu talakawa, akwai wanda ke wata wani a shekara. It'amu ta'am yana da falalan gaske a sunnar manzon Allah. Wani bawan Allah yana tafiya a jeji, sai ya ga hadiri ya gangamo. A cikin hadirin sai ya ji ana cewa iski hadikata fulan, ka je ka shayar da gonan wani. Yana tafiya sai ya ji a cikin hadirin an ba ma hadirin umarni cewa ya je ya zubar da ruwan a gonan wani. Ya ce sai ya ɗaga kai, yana ɗaga kai sai ya ga hadirin yana juyawa, yana karkata ta inda aka ba shi umarni. Ya ce shi kuma sai ya ce to zai bi wannan girgije ya ga a ina ne wannan gonan take. Hadiri na tafiya yana bin sa a baya.
sai da girgijen ya je cikin waɗansu duwatsu sai ya zub da ruwan. Wannan mutumin sai ga kuma to ai ba gona bane, to amma sai ya lura ruwan da ya zuban yana ta malala yana bin wani yan su kwarurruka, sai ya ga sun nufi wani gona, sai ya sake bin inda ruwan suka yi, sai je ya samu wani mutum da manjagara a hannunsa yana buɗe hanyar ruwa. Sai ya ce mishi, malam don Allah me sunanka? Ya ce sunana wani. Sai ji shi ne sunan da ya ji a hadirin an ce ya je ya zubar da ruwa a gonan shi. Sai ya ce to tafiya nake yi, wannan girgijen da ya zo da wannan ruwa da yanzu yake shiga gonanka, ina tafiya na ji an ce mahadirin ya zo ya shayar da gonanka. Ya ce mishi, malam don Allah me sirrin abu? Ya ce amma iskulta haka. Ya ce to tun da ka faɗi haka, ya ce wani tsari na yi ma kaina tsakanina da Allah, an ne an zuru fi ma ya fi minha. Ya ce duk lokacin da damina ta yi na shuke gonana, ya ce nakan dakata na ga abin da za a samu a gona. Ya ce duk abin da aka samu sai in kasa shi gida uku, fa a tasaddaku bisulsi, sai in ɗauki 1/3 ɗayan ukun amfanin, ya ce sai in raba wa miskinai da fakirai. In ma zakka ne ai 1/10 zai bayar. Ya ce to ni na tsara ma kaina duk abin da gona na ta fitar zan kasa gida uku, kaso ɗaya in raba wa fakirai da miskinai, wa akulu ana wa iyali thuluthan, 1/3 sai in kai gidana mu ci da iyalaina, wa aruddu fiha sulusa, ya ce sauran 1/3 da ya rage sai na ajiye, in damina ta yi sai na sayar in sake dawowa in ci gaba da noman. Jama'a mun ji akan wannan ubangiji ya mishi baiwan shayar da gonansa. Jama'a mun ji in fa da ka sa dukiyarka a hidimar bayin Allah, zaka ga ababen mamaki.